Shike. Baka ji ba. Mene? Baka faɗa ba. I love you. I love you too. Ai ka riga ka nemo kai cifin. Ni kuma ka bani hakina ne in kula da kai da gidana. Kuma hakina ne na kula da ke saboda ke amana ta ce. Na yarda, amma tun da ka yi cifin sai ka bani in dafa in samu lada. Baby, kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki. Haƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta. San ko? Wannan kyawun halaye na yana sa na ƙara ƙaunar ki every day. Ke daban kike da sauran mata. I'm serious, like kin san haƙƙin aure. Shi yasa yanzu nake son ka juya ka je ɗaki ka kwanta saboda ka bar ni in sauke haƙƙina. To, shikenan. Tun da kin ce ba zan taimaka miki a kitchen din ba, sai me zan yi? Zan je wanke ina waste din. Da na ga aikin jika, badan jin ƙara su wanke shi. Bibi dan Allah ka bani mana in jika salada na, ni ban san kana aiki, ka bani mana aiki na ne fa. Ba aiki ba, to why ya ce wai aikin namiji ne ko na mace, wai dole ba aikin namiji ko na mace a cikin aure. Suna nema mai ƙarfi namiji ya dinga taimakawa matarsa, ko annabi yana taimakawa matarsa ko ba haka bane. Hakan ba kai kuskure ba. Amma kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya akai musu albishir da gidan aljanna. Wace ce ni Aisha? Kaga ni kuma yanzu kyautata maka da zanyi shine zai sa in samu lada ta karkashi kafan ka in samu in shige aljanna. Ka fa sani murmushi ne in har ka ji daɗi ina da lada, sannan kuma aikin kicin haƙƙin ƴa mace ne ta sauki akan mijinta. Baby. Nagode baby. Nagode da irin kulawar da kike. Allah ya miki albarka kuma ya sada ki da rahama. Amin. Kaga wannan albarkar da kake samu? A koda yaushe abin da nake son ka ci gaba da samun kenan. Yanzu dai in tafi. Ki tabbata. In tafi na. Me kike kallo? Ba komai. Kawai dai akwai mutane da yawa da suka tallafa wa rayuwata a lokacin da nake bukatun taimako. Sannan kuma zan kare rayuwana, ina fatan Allah ya inganta rayuwarsu kuma ya ba su zuri'a na gari. Allah ya amsa mana baby. Amin. Ya kuma dawamar da mu a cikin ƙoshin lafiya. Amin. I love you. I love you baby. Kanati. Mace? Mace. Kanati da mu. Dan sau da na ga yau weekend ne, shi yasa na ce bari bar mijina ya samu ya huta. Da kin tashi na shigo kitchen ɗin nan tare. Tun safe muke aiki, aikin gaji.